barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Yau insha Allah mun zo muku da bidiyo ne akan yadda za ku ɗora security akan WhatsApp ɗinku, yadda aka saka tsaro akan WhatsApp ɗinku yadda ba wanda zai shiga sai ku, sai kuma wanda ka faɗa a security. So idan mutum yana so ya saka a WhatsApp ɗinsa security zai zo ya shiga WhatsApp ɗinsa ne, bayan mu shiga WhatsApp ɗin nan. Bayan kun shiga WhatsApp ɗin nan ku sai ku zo wajen da aka rubuta gashi nan wajen setting ɗin nan na farko sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi a kawo ku nan sai ku shiga wannan na farkon nan gashi nan privacy and security sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa sai ku sauko can ƙasa ga wani waje nan an saka WhatsApp lock sai ku kunna shi, kun gan shi nan yanzu a kashe sai ku kunna shi. Bayan kun kunna sai ku zo ku zaɓi wannan irin security kuke so ku saka. Kuna so ku saka fingerprint ne wanda ake dangwala hannu sannan ya bude, ko kuma a'a kuna so ku saka pattern ne wanda za ku ringa zanawa sannan ku buɗe, ko kuma kuna so ku saka pin ne wanda za ku saka lambobi ya bude. To bayan kun zaɓi wanda kuke so, ni ba da in bashi a cikin pattern ɗin shi nake so. Bayan kuma sai ku zo nan wajen change password ɗin nan, change pattern ɗin na pattern sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa sai ku zaɓi, sai bismillah mun yi mistake, sai ku zaɓi wanda kuke so ku saka. Bari mu saka. Bayan kun saka kun gani na saka. To bayan kun bari mu fito da shi da kiri mu ƙara maimaita ku gani. Sai ku taɓa can security sai ku taɓa, kun gani ni na saka wanda nake so. A misali ne wannan nake so, to ko kuma sai ku zaɓi wanda kuke so ku saka. Bayan kun zaɓa sai ku kuna danna dama zai fito ya yi saving. Sai ku zo wannan recovery cushion ɗin nan sai ku taɓa. Bayan kun taɓa sai ku zaɓi cushion ɗin da kuke so ya yi muku idan kun manta password ɗinku kuna so ku forget ɗinsa. Kamar a misali kun manta password ɗin kuma kuna so ku shiga WhatsApp ɗinku. To idan kuka rubuta wannan ko da kun manta za su yi muku wannan tambaya, idan kuka amsa daidai za ku iya forget ɗin password ɗin. Sai ku taɓa bari a misali bari in sa my name. Kun ga na sa my name a cushion, to sai rubuta amsar da nake so na bayar. Sai rubuta sunana. Bayan na rubuta sunana ko rubuta sunanku ko kuma ko rubuta abin da kuke so sai ku sa OK din nan. Bayan kun saka OK sai ku sauko ƙasa. Nan kuma gashi nan wannan make pattern invisible ɗin nan sai ku, idan kuna so idan kuka zo buɗewa ku ringa ganin zanen pattern ɗin ya ringa fitowa sai ku bar shi a kunne sai ku kunna shi. Idan kuma ba ku so ya ringa fitowa sai ku bar shi a kashe. Sai kuma nan disable pattern vibration, idan kuka buɗe kuna so ya ringa yin vibration sai ku taɓa shi, idan kuma ba ku so ya sai ku bar shi a kashe. To haka ne za ku da yanzu da mun fito mun yi haka. Idan muna so mu koma WhatsApp ɗin mu za ku ga, bari ku gani. Ok sai ka fita, bari ku gani. Kun gani? Kun ga yanzu ya nuna mana pattern ɗin mu sai mu rubuta pattern ɗin mu sai mu shiga. Kun ga yanzu ba wanda ya sake ya shiga mana WhatsApp ba da izinin mu ba. Yau da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, ga wanda ba su danna mana alamar subscribe ɗin nan ba su daure su danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu domin